ina son faɗar wani abu su kuma sun fahimci wani abu. Ina so in ce I am full sai na ce I am filled. Ma'ana maimakon in ce I am full sai na ce I am filled. I am full tana nufin na ƙoshi. I am filled tana nufin na cika. A Turanci yayin da aka zo yin magana a kan maganar abinci, I am full na ƙoshi ne daidai, ba I am filled ba, ba na cika ba. To yanzu tunda tare muke koyon wannan Turancin, practice ga wani kai training ka gwada waɗannan ka gani. I am hungry, ina jin yunwa. I am full, na ƙoshi. I need water, ina buƙatar ruwa. A ƙarshe kar ka manta English ba wahala.